A duniyar social media yau burin kowa ya je viral kuma ya tara followers. Hakan ya sa mutane suna abubuwa kala-kala domin su je viral. Wasu suna fitsara don su je viral. Wasu kuma zama suke yi su yi wa mutane ƙarya akan yanda ake zuwa viral bayan su alhalin su ne suke son zuwa viral ɗin sai su zauna su yi wa mutane ƙarerayi daban-daban saboda su je viral ba wai don mutanen da suke kallon su ba su je viral. Hakan ya ja mutane har yanzu suna neman yadda za a yi su je viral. So a wannan bidiyon zan nuna muku matakai guda uku da za ku iya amfani da su akai-akai domin zuwa viral. Sunana Adam El Yakub, ni digital marketer ne kuma content strategist ne na sama da shekara 10. Na yi sama da 10 million views akan social media platform ɗina. Amma kafin mu yi magana akan matakan nan guda uku, ya kamata mu fahimci wani abu guda ɗaya. Ya kamata mu san ita kanta social media ɗin yaya take aiki. Ita social media platform ɗin da kuke gani business ɗin wani ne, shi ma ya kafa ta ne domin shi ma ya samu kuɗi, shi ma ba kallo ya zo yi ba. Shi yasa yau in ka tsaya ka duba za ga social media ɗin nan free ne, kana mu'amala da mutane, kana kasuwanci kuma duka a ce free. Yaya haka ya aka yi ta zama free? Shi social media platform ɗin nan suna samun kuɗi ne in akwai mutane da yawa akan platform ɗin, saboda me suna nuna wa mutane talla, kuma mutane na biyan kuɗi su yi talla akan wa'innan platform ɗin. So akwai abin da ake cewa algorithm. Shi algorithm ɗin nan wani computer software ce kuma yanzu yana haɗe da AI. Shi amfaninsa kala biyu ne, yana aiki in kai posting sannan kuma yana aiki in har kana kallo akan social media. So bara na fara bayani akan yanda yake aiki in kana kallo akan social media. Yau in ka hau social media suna nuna ma video kala-kala. Shi wannan algorithm ɗin yana tsayawa ya fahimci wasu irin video ka fi kallo daga farko har ƙarshe, wasu irin video ka fi liking, ka fi sharing, ka fi following mutum in ka ga irin wa'innan video. So yana kasa mutane zuwa gida-gida. Okay, yau wa'innan ga masu son kallon harkar mota, ga masu son kallon harkar waka, ga masu son kallon harkar film. So yana ajiye mutane cikin gida-gida daban-daban. Haka shi ma mutum in ya zo sa talla ko promote ko sponsored advert irin a Instagram ko kuma Google advert a irin su YouTube haka. Yau in ka zo yin advert za su tambaye ka okay, mutane daga bangaren gari ina kake so, shekarunsu nawa, wani irin abubuwa suke so. So wannan abubuwan da mutane suke so sun riga dama sun kasa mutane akan okay wa'innan ga masu son kallon mota, ga masu son kallon kaza da kaza da kaza. So in mutum ya zaɓi okay masu son motoci nake so, in suka tashi nuna tallanka za su nuna tallanka ga mutane da suke cikin wa'innan kasan masu son kallon mota ɗin. So ta haka kai kuma za ka samu customer, ta hakan kuma za ka samu irin mutanen da kake so su zama target audience ɗinka kuma su zama customer ka. So in akwai mutane da yawa akan platform ɗin za su iya nuna wa mutane da yawa talla kenan, wanda kuma nuna wa mutane tallan nan da yawa zai sa su samu kuɗi sosai. So shi yasa social media yake free, suna so mutane su zama da yawa akan platform ɗinsu. So kuma ta yaya suke yi mutane su zama da yawa akan platform ɗinsu? Kullum in kana kallo za su yi ta nuna ma ire-iren abubuwan da kake son kallo. Shi yasa ko TikTok yau kana scrolling sai ga har karfe 3 dare ta yi kana scrolling tun wani karfe 11 dare baka ma san kayi nisa ba ma ka daɗe kana yi. Saboda me? Sun fahimci abin da kake so sai su yi ta nuna ma don ka daɗe a platform ɗin, su yi ta nuna ma talla, su kuma suna samun kuɗi da shi. Fanni na biyu na algorithm yana duba content ɗin da kai posting ko video ko hoto. Zai nuna mutane kamar 100 haka zuwa 200 haka bidiyon ka ko hoton da kai posting. A yanayin yanda suka yi liking, suna commenting ne, a'a suna sharing ne, a'a mutane suna following ɗinka ta wannan bidiyon da kai posting ne, ko yaya abun yake. In mutane suna liking, suna following, suna waye da sauransu, zai ƙara nuna ma wasu mutane. To a haka a hankali zai ta nuna mutane har ka je viral. Amma in ya nuna mutum 200 ya ga ba su kula ba, ya ga ba su yi liking ba su yi wani commenting ba sosai, an dan samu like kaɗan da waye zai ce kai bidiyon nan bai da daɗi. Kuma in bidiyo bai da daɗi zai kori mutane daga platform ɗinsu. So sai a ajiye ma bidiyon ka a nan gefe. So shi yasa za ka ga wani ya makale a 200 views, wani ya makale a 300, 500, 1000 views. So videos ɗinka mutane ba sa mu'amala da shi kenan. So shi ne wannan sai mutane su ce ka makale akan 200 views, ai account ɗinka yana da matsala. Account ɗinka bai da kowane matsala. Irin abin da kai posting bai yi wa mutane daɗi ba ne ba, shi yasa.
inda ya musu daɗi za su liking, za su yi commenting, za su yi sharing. Shi yasa ka ji manya-manyan content creators suna cewa a mana liking, a yi mana following, a yi mana sharing. In har kana jin daɗin bidiyon nan ma kar ka manta ka ma yi mun ma subscribing a wannan YouTube channel ɗin nawa. Bayan ka yi mun subscribing ka tabbata ka yi liking kuma ka yi sharing da ɗan uwanka. Mu je kuma kan matakan nan guda uku da mutum yake bukata domin ya je viral. Mataki na farko shine mutum ya fuskanci su wane ne audience ɗinsa, wato irin mutanen da kake so su following ɗinka ko kuma irin mutanen da kake so su kalli bidiyon ka. Na san wasu za su ɗan ce to ba mu gane wasu irin mutane ba. Misali yanzu ni da nake videos akan yanda ake zuwa viral, nake yin videos akan yadda ake kasuwanci da yadda ake kasuwanci online. Ina son mutane 'yan kasuwa da content creators da mutane da suke so su je viral su ga bidiyoyi na kenan. So haka in na tashi yin videos ina na san wasu irin mutane nake so su yi kalli bidiyo dina. Haka shi ma in kana yin videos ne na sana'arka, shi ma ana so ka buƙaci ka san wasu irin mutane ne kake so su zama customers ɗinka. Misali kana sai da atamfa, yawanci customers ɗinka mata ne ko kuma maza masu aure. So bayan ka san wasu irin mutane kake wa bidiyo, na farko ya kamata ka san menene matsalolinsu, ka san menene abin da suke so, sannan kuma ka san menene burinsu. Saboda wa'innan abubuwan guda uku in ka san su, a mataki na gaba za ka gane menene amfaninsu. Saboda in ka san problem ɗin mutum, da problem ɗin mutum kake iya jan hankalinsa da bidiyonka, da abin da yake so kake iya ƙara jan hankalinsa a bidiyonka. Haka da burin mutum shine kake amfani da shi domin jan hankalin mutum ya ma tsaya ma ya ga yaya menene ma wannan bawan Allah yake magana akai a bidiyonsa. A mataki na gaba zan yi magana akan yanda ake amfani da wa'innan abubuwa domin jan hankalin mutane. Sannan mataki na biyu shine hook. Shi hook wani abu ne da ake faɗa ko ake nuna a farkon bidiyo da yake jan hankali. Shi kalma ita kanta hook ɗin kalma ce ta turanci da yake nufin ƙugiya. Saboda shi bature in zai kama kifi a ƙugiya ake ɗan sa nama ko ɗan wani abu sai a jefa cikin ruwa. Kifin da kwaɗayi ya kai shi ya gani ya kama, shi aka kamo, shi ake amfani da a kamo shi. So shi ne suka yi amfani da wannan concept ɗin akan irin harka ta bidiyo, saboda me abu ne ake faɗa ko kuma ake nuna a farkon bidiyo domin jan hankalin mutane. Shi hook ɗin ya kasu kala-kala, yana da nau'o'i guda 4. Wato akwai hook na question, wato hook na tambaya kenan. Akwai hook na statistics, wato faɗan adadi kenan. Sannan akwai hook na story, wato na labari kenan. Sannan akwai hook na suspense, wato na sa mutum ya ƙagu ya san me zai faru nan gaba. Kamar yadda na ce a baya, wa'innan su problem, matsalolin mutane, burinsu da abin da suke so zai muku aiki a wurin tsara hook ɗinku. Wurin tsara hook ɗin nan shine kuke amfani da burin mutane ko kuma ku amfani da problem ɗinsu domin ƙirƙiran abin da zai ja hankalin mutane. Kamar na tambaya, za ka iya fara bidiyon ka da tambaya, ka tambaye wani abu da zai sa mutum nazari. Kamar misali zan iya cewa, shin kun san cewa mutane da yawa da suke yin bidiyo ba za su taɓa zuwa viral ba? Kaga abu ne da in zuwa viral matsalar ka ce ko kuma burinka ne ko kuma abin da kake so ne, kaga abu ne da zai ja hankalinka, zai sa ka nazari kuma ka tsaya ka kalli bidiyo na. Sannan kuma na faɗan adadi yana sa mutane su tsaya su yi nazari, su yi tunani akan bidiyon ka. Misali zan iya cewa a cikin kaso 100 na mutane da suke yin content, kaso 2 ne kawai suke iya samun arziki a cikin harkar content ɗin nan kenan. So kaga abu ne da zai sa ka kai tunani irin to anya ma zuwa viral ɗin nan ma abu ne da nake so kuwa, saboda an ce in ka je viral ɗin nan ba za ka samu kuɗi ba ma. So abu ne da zai sa ka yi tunani. So kaga in burinka ne ka je viral ka samu kuɗi da shi, abu ne da zai sa ka tsaya ka kalli bidiyo na. Sannan kuma hook na story, wato na bada labari kenan. Zan iya fara bidiyo na da labari in ce shekaru 7 da na fara content ban taɓa tunanin cewa zan kai inda nake ba. Akwai abu ɗaya da na yi da ya canja min yanayin yadda nake komai da komai na a harkar bidiyo na. Sai in shiga in bada labarin ya aka yi da kuma me ya faru. So kun ga abu ne da zai sa ka tsaya ka ji wannan labarin ya aka yi, wane ya fara content ɗinsa. Tunda mutum ne da na tsaya ina kallon bidiyonsa kuma ina karuwa da shi, abu ne da shi ma zai saka nazari kuma za ka so ka ji labarin. Mu mutane Allah ya yi mu da son jin labari. A cikin abubuwan nan gabaki ɗaya da nake gaya muku, matakin da yake na ƙarshe da zai muku bayan wannan ya fi kowanne muhimmanci, saboda ko ka iya wa'innan su hook in ka san matsaloli, ka san buri, ka san komai na mutanen da kake so su yi following ɗinka, na ƙarshen nan in har dai baka yi implementing ɗinsa ba, baka yi amfani da shi ba,
gabaki ɗaya rushewa za su yi ma ba su da wani amfani. So mu ci gaba, sannan sai na ƙarshe wanda ake cewa suspense kenan, ka sa mutum ya ƙagu ya san menene zai faru nan gaba. Misali zan iya fara bidiyo na da ashe ma zuwa viral ma bai da wani wuya, amma mutane suna nan sai wani wahala ma suke ta yi, wannan yayi kaza wannan yayi kaza, amma ashe abin ma sauki gare shi. To ku zo na baku labarin yanda aka na gano wannan abu. So kun ga abu ne da zaka ji irin a'a, to wannan gayan yanda muke ta kokarin mu je viral din abin ashe ba wuya. To wannan gayan me ya gano ne haka? A'a menene haka? Ko kuma me yake faruwa ne haka? So abu ne da zai sa ka kagu ka san menene ma wai ake so a yi. So zai sa ka tsaya ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe. Irin wannan ma za ka iya nuna wani abu da ya faru a cikin bidiyon ka, sai ka dawo da shi farkon bidiyon ka, saboda ka nuna mutane wani abu da ya faru a bidiyon ka, dan shi ma ya sa su kagu su gaya aka kai ga haka. Yanzu misali a ce ina so in yi bidiyo da yanda aka yi na je kasuwa, zan iya ɗaukan abin da ya fi jan hankali a cikin bidiyon, kamar maybe a hanya na zuwa kasuwa na tadda wasu suna dambe a kasuwa haka misali, sai na yi musu bidiyo. Zan iya fara bidiyo na nuna wannan damben a farkon bidiyo na, sai kuma in nuna irin assalamu alaikum yau za mu je kasuwa mu siya kaza da kaza da kaza da kaza. So ganin wannan damben da aka yi na farko, mutane za su so su ga ya aka kai ga yin ma damba a kasuwa. Shi zai sa su tsaya su kalli bidiyon har su ga yadda aka kai wannan wurin. Irin fima-fimai ma da muke kallo yau za ku ga suna amfani da irin wannan dabara. Za a iya fara fim ana yaki ana rigima ana waye, shi main character sai ga an caka mai abu an nuna ya mutu, sai kawai a nuna farkon bidiyo maybe ya tashi daga bacci ya shiga wanka. So mutum zai tsaya ya so ya ga ya aka kashe shi main character din haka a fim misali. Sannan na ƙarshe, mutane da yawa ba su fuskanci yadda harkar content creation yake ba. Kowa yana son abin sha yanzu, magani yanzu. So mutane da yawa suna tunanin cewa okay ai kana yin bidiyo 1 2 3 ai kawai ya kamata ka tafi viral, saboda so da yawa sai mutum ya zo ya same ni Yakub ina so in je viral kaza da kaza, sai ina duba pejin mutum sai in ga kai wannan bai shirya zuwa viral ba, wani bidiyo 3 wani bidiyo 5 wani bidiyo 50, sai mutum ya ce Yakub ya bana zuwa viral. Abinda mutane ba ku fuskanta ba shine shi viral din nan da kake gani ba abu bane na rana ɗaya, ba abu bane na kwana biyu. Shi harkar content creation abu ne da ake daɗewa ana yi. Kamar yadda ne muku bayani, ni na fi shekara 10 ina yin content creation ɗin nan da kuke gani. Na yi shekara 7 ina nuna kaina, ina bidiyo na kaina a kan social media, mutane su ganni da waye kuma ina ƙoƙari ina yin videos ina akai-akai. Saboda shi harkar bidiyo yana buƙatar jajircewa, wato consistency, mutum ya daɗe yana yi. Ba wai yawan yanda za ka yi content na wani ƙaramin lokaci ake so ba, a'a an fi son kai ɗauki iya yanayin da kasancewa za ka daɗe kana yi. Kamar a ce kana posting so 4 a sati, so 5 a sati, so 6 a sati, amma za ga wasu yau sun fara posting so 3 a rana, so 2 a rana, sai ga an yi na sati 1 sati 2 sai kuma a manta a bari, sai a tafi a yi hutu, sai bayan wata 2 wata 3 ya ƙara dawowa a ƙara yin makamancin haka. So in kana yin haka babu inda za ka je. Abu ne da yake buƙatan ko da yaushe kana fitowa a kullun ana ganin ka. San samu a ce kullun kana yi, saboda kar mutane su manta da kai. So shi yasa yake da matuƙar amfani ka samu ƙudurin da kasancewa za ka daɗe kana amfani da shi kana yi. Yanayin yadda kake bidiyon, in so 3 ne a sati, kai so 3 ka a sati, kai shekara 10 kana yi. In ka tsaya ka duba bayan shekara 10 abu ne da ka daɗe za ga videos ɗin sun taru. A maimakon a ce ka yi so 3 a rana kuma ka yi na sati 2, ka ɗauki hutun sati 1 sati 2 sati 3. Ire-iren wa'innan abubuwan shi ke ɓata yanayin yadda mutum yake zuwa viral ɗin. So shi yasa yake da matuƙar amfani a dage a jajirce ana yi. Aƙalla a ce kana da bidiyo guda 100, shine in ka ga baka je viral ba sai ka zo ka ce to akwai matsala. Saboda ko bature ma a harkar social media, wani ma in baka kai kayi videos kamar guda 100 ba ma ba zai tsaya ma ya saurare ka ba ma akan zancen cewa wai ai ban je viral ba ko kuma ai ban je kaza ba. Saboda ana buƙatar at least video kamar guda 100 ka gwada in har bai je ba, shine zaka ce to akwai matsala, shine za a duba ka a ga meye matsalar ka. Amma ka bidiyo 50 ka bidiyo 10 ka ce baka je viral ba, ai baka ma shirya yin content din ba ma kenan. So in bidiyon na ya taimake ko yaya ne, a tabbata an mun subscribing, sannan kuma a yi sharing da wani da kake tunanin zai buƙaci wannan abun kuma zai ƙara da shi.